Yanayi kenan na al'umma da suke saya da sayarwa, musamman ga waɗanda suke sayan abin buɗe baki domin zuwa gida a ci da iyali. Wannan yanayin ya sa kowa yana sayan abin marmari, wasu kuma sayan abinci suke, yayin da wasu kuma sukan saya abin da za a samu dai a dafa a gida a lokacin buɗe baki. Wannan ya sa ni nazari da kuma tunanin al'umma da suke zaune waɗanda ba gaban iyayensu ba, wanda suke rike a gidan marayu, kowane hali suke ciki. Hakan ya jefa ni cikin tunani, na yi dogon nazari, na ce kai, bari dai in ziyarci ɗaya daga cikin gidajen marayu da marasa galihu da ake taimakawa irin waɗannan ababai domin ganin irin rayuwar da suke yi. Wannan ta sa na je gidan marayu ta Alhisan da yake a unguwar Nasarawa kusa da Kudandan a can titin bypass da ke nan jihar Kaduna. Buɗe ƙofar gidan ke da wahala, yaran suka yayyamo jikina da niyyar suna baba oyoyo, domin ko na kasance ɗan gida a wannan waje, na kan kai musu ziyara jifa-jifa. Suka yanyame ni suna maraba da zuwa lale marhaban. Bayan mun gama gaggaisawa da wayannan yara, na nufi Hajja Firdausi uwar marayu domin in tambaye ta tunda aka shiga azumi ya wayannan ƴan uwan nawa yaya suke buɗe baki, domin rahoton da na zo ɗauka a wannan gida kenan. Sai nake ce mata gashi an tafi da kusa da shan ruwa, me da me aka shirya ma wayannan ƴaƴa marayu da suke gabanki a yau? Sai take cewa akwai kunu da kuma kosai, haka zalika akwai kuma shinkafa da aka ɗaura shin zaka yana kan wuta. Kasancewa na iya dama kunu, tuni na nufi wajen da ake dama kunun domin na taimata mai kunun damawa. Haka na karɓi aikin na ci gaba da yi. Sai nake tambayanta ɗakuna nawa kuke da shi a wannan waje, sai take faɗa min akwai ɗakunan samari. Na nufi ɗakin samarin domin na ga irin yadda suke kwana a ciki. Lamarin sai ya jefa ni cikin yanayi. Na fito daga cikin ɗakin domin ƙarisawa ɗakin girki, in ga abincin nan ya kusa kammaluwa ko kuma da saura, domin kuwa idanuwa na da kuma kamarata da suke ɗauka min idanun yaran, yayin da zai nuna cewa akwai alamun yunwa da ƙishin ruwa a tattare da su, da cewa an kusan shan ruwa. Haka yasa na ƙara shiga cikin ɗakin girkin, naga an fara kwashe abinci, domin kuwa shinkafa dafaduka ne da wake. Haka na ci gaba da taya matan, ina ɗiban shinkafan ana zubawa a roba ana fitarwa da shi waje domin a tara kafin lokacin buɗe baki. Fitowa daga ɗakin girki sai muka haura ɗakin sama domin ganin ɗakin 'yan mata. Sai na ga kayan su nan an goge an naɗe, ba kamar ɗakin samari da na bar shi a ƙasa ba. Ga kuma katifunsu nan sun ɗaura ɗaya kan ɗaya, ga kuma 'yan gadajensu su ma bai taka kara karya ba. Na samu wasu 'yan yara a sama suka dinga marhaban da ni, ina tambayan sunayensu a yanda na ɗebe musu kewa hadan sun yi farin ciki da kawo musu wannan ziyara da na yi. A hanyar saukata na gamu da wannan bayar Allah sunanta Zakiya, nake ce mata daga na kika fito, sai take ce mu ta fito sana'an koyon ɗinki ne. Na je wajen mai tuyan kosai, yanda na karɓa na ci gaba da juya kosan kamar da kuke gani haka. Sunana Hafsat Idu, ni ina son zama likita ne, a burin zama likita. To cikin tambayoyin da nake yi wa uwar marayu sai na ji an kira sallah, yayin da kuma kamara ɗauko ana raba ma yara dabino domin buɗe baki. Abin da zai baka sha'awa a wannan gida shine da sallansu da cin abincinsu da komai nasu a cikin gidan ake yi, ba a bar su fita. Na tambaya ko mai dalili, sai take faɗa min cewa idan ana barin yaran suna fita to za su ta wasa a masallaci ko kuma akan hanya, a haka ma sai a zo a rasa wani. Amma wannan limamin nan yake zuwa ya ja su sallah dukkan sallolin da ake yi. Bayan an idar da sallah sai aka nufi wajen abinci, wanda naga ana raba abincin na shiga na je na taya ta rabawa. Na ɗauki abincin na ci gaba da raba ma wa'annan yara kowa a gabansa. Ga waɗanda ba su yi azumi ba sun haura sama domin a kai musu nasu abincin, amma kan wannan dadduma na zallan masu azumi ne, in lokacin shan ruwa ya yi suke zama su sha ruwa a wannan waje da kuma raba musu kunun da aka dama. Nake tambayanta cewa waɗannan yara ƙanana da ba sa azumi da rana kuma ya ake da su? Waɗanda ba sa azumi muna samu muna dafa musu indomi ne, idan abinci bai rage ba kenan. Idan kuma abincin ya rage kamar yadda suka yi sahur da shi, sai a samu a ɗumama musu, sannan a dafa musu indomi kwali 2 idan ƙanana ne. In manyan nan ne muna dafa musu manya 1 da rabi. Wayyo Allah Ubangiji mun roƙe ka, don girman ka da manzo mai maka.
jayayya. Take faɗa min cewa haka rayuwarsu yake tun kafin fara azumi har zuwa wannan azumin. Da lokacin da na haɗa wannan rahoto haka suke gudanar da rayuwa. Ban gushe ba, ina dab da tafiya yaran suka nuna min alhini na bari na wannan gida domin sun ce sun ji daɗin kasancewa da su da na sha ruwa. Hakan ya sa ni ƴar ƙwalla da ya kaman zan yi kuka saboda ni ma ba son tafi na bar su a irin halin da na gan su ba. Amma na gode Ubangiji tunda suna ci suna sha cikin ƙoshin Ubangiji. Mai kallon hantsi leƙa gidan kowa. Wani irin gudumawa kake shirin zaka bayar ma irin waɗannan yara? Amsar dan batta a cikin zuciyanku.